Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So, yawanci abubuwan da za mu fara fuskanta a rayuwa ta intanet abu ne ƙwaya ɗaya, biyu, uku. In dai baka iya ba fa dole sai ka koya. In kuma ka iya dole sai ka sa lokacinka da consistency ɗinka sannan zai baka dama ka koya kuma ka ƙara koya. Yanzu alal misali, wani abu da yake burge ni da matasanmu na arewa shine yanzu kamar rigimar nan da muke ta yi akan forex trading haramun ne, halal ne da sauransu. Yawanci zaka ga cewa san addini ne yasa suke wannan tambayar. Wani malami zai gaya masa cewa forex trading haramun ne, zai daina. Ka san me dalili? Saboda ya gamsu a ransa cewa haramun ne kuma ya daina. Wani za a mai bayani based on hujjojin da wanda yake ganin halal ne yake yin trading ɗinsa shi ma halal ne kuma ko da ya daina zai ci gaba da yi. So duk me ya kawo wannan? Ilimi da kuma neman sa da kuma mai da hankali akan bibiyar abubuwan da suke na wannan abin da kake yi. So alal misali yanzu ka zo kana fara koyon forex trading, kullum ina faɗa cewa akwai mentors da yawa a internet ga sunan a social media zaka gansu suna koyar da forex trading. Abinda suka yi focusing akai kawai sune irin mai da hankali wajen bawa ɗalibansu ilimin, mai da hankali wajen mai da wannan ɗaliban nasu ƙwararrun traders kamar su. Yanzu akwai ɗalibai a cikin student ina wanda nakan ji cewa lallai anya wannan ɗaliban bai ma fi ni iya trading ba, saboda yanda suke mai da hankali wajen trading ɗinsu da kuma mai da hankali wajen samun kuɗi a trading ɗin, consistency. To duk irin waɗannan abubuwan shi ake so ka mai da hankali ka samu mentor ɗin da yake ya iya abin wanda zai ja hannunka ya kai ka. Sannan teach me what you know, not teach me what you think you know. Like ka koya min abin da ka iya ba wai ka koya min abin da kake tunanin ka iya ba. So tunanin na iya ba shi yake tabbatar da cewa ka iya ba. A'a, ka iya ka sa shi into practice, wannan shi yake tabbatar da cewa lallai wannan trader ne kuma ya san me yake. Ba ma iya trading ba, a duka fields na IT skills ɗin ake bukata. Skills ɗin ko skills suka ce rather than just degree, wannan skills ɗin. Yanzu kwana biyu da suka wuce, kusan kwana 5 kenan in ban manta ba, Meta, kamfanin Meta na Mark Zuckerberg kenan, Facebook da dai WhatsApp da sauransu, suka zo za su employ wani yaro ɗan shekara 27 da 8. Yaron shine mutumin da aka fi kowa biyansa kuɗi a duniya da aka taɓa employing ɗinsa. $14.8 billion za a biya shi. Ka ji kuɗin fa, $14.8 billion. Ka lissafa kuɗin a naira, ɗau calculator ka lissafa, ba sai na lissafa maka ba. Amma me yaron yake da shi? Skills ɗin nan a ƙwaƙwalwarsa yake, ba wanda zai cire. Ko da yaushe ina faɗa cewa yawanci abubuwan da yake sa matasa idan muka tashi ko muka fito daga jami'a misali, mukan ce ai ba ma buƙatar mu koyi wani skill saboda ai mun yi digiri, kuma digiri din nan girman kai yake sa wa dukan mu zance. So like in ba mu yi abin da ya dace ba, so wannan girman kan shine zai sa ka ji cewa ba za ka je ka koyi wani skills ba. Ai kai yanzu ai digiri holder ne, an baka certificate, saboda gaba ɗaya karatun da muke na certificate ne, ba wai skills ɗin muke koya ba. Ka shiga jami'a da wani ƙudiri don in ka fito ka zama wanda zai dinga bawa mutane aiki, ba wai wanda za a bashi aiki ba. So duka wannan kamar sharar fage nake mana. Tabbas haka forex trading shi ma yake. Dole in zaka koya sai ka mai da hankali, ka jajirce, sai kana karatu yau da gobe, sai ka tashi da safe da daddare tsakar dare ka duba market, saboda ba za ka ce wai za ka yi teach yourself ba. In kai teach yourself, yes you will make it, amma kuma za ka sha wahala. Wannan wahalar da za ka sha kafin ka sha ta shine sai ake so ka je bayan waɗanda already sun sha wannan wahalar a baya, su gaya maka hanyar da suka bi suka sha wahala don ya zama maka shortcut. So amma duk da bature yana cewa shortcut makes a wrong cut. So in ka shiga shortcut din ba daidai ba sai kaga ka fito kuma ka fada cikin kwalbati ko wani abu makamancin haka. So a nan gurin ina ƙara jan hankalinmu cewa duk lokacin da ka ji kana son ka koyi forex trading, ka nemi wanda kake ji a ranka ya kwanta ma ka iya. Akwai mentors ga sunan, akwai irin su marketing guru, akwai irin su Nasara FX, akwai irin su Boss Adam, akwai irin su Sahashim, irin su gasunan su Amir,
ga sunan da yawa za ku gansu a social media. Duk ka duba ka ga me mutum style din da mutum yake koyar maka, shin wannan abin yana burge ka? Domin in mutum fa baya burge ka, ba ma za ku sami wannan fahimtar juna wajen abin da zai koya maka ba. Sannan kuma ya zama da cewa ilimin da ake koya ma yau, mentor zai zo ya koya maka trading sati 3, sati 4, sati 6, wata 1, wata 2, wata 5, kai ko shekara zai yana koya maka, ba za ka zama professional ba. Me yasa ba za ka zama professional ba? Saboda koya maka yanda za ka yi trading yake, koya maka yanda za ka shiga market yake, koya maka yanda za ka sami entry yake, koya ma yanda za ka setting stop loss take profit ɗinka, koya maka yake yanda za ka yi identifying ɗin order block, yanda za ka yi identifying ɗin fair value gap, yanda za ka yi identifying ɗin change of character, yanda za ka yi identifying ɗin duk gasu nan, duk wani abu a market da za ka yi identifying ɗinsa shi ya koya ma, ka yi a gabansu ya tabbatar ka iya. Amma ta za ka zama professional ka dinga yi yau gobe jibi gata citta haka har ka kware? Abinda traders ɗinmu ba sa yi shine wani abu ne guda ɗaya, ko in ce wani mistake da muke gaba ɗaya. Tunaninmu shine ai a lallai ilalla sai na iya SMC, sai na iya price action, sai na iya scalping pattern, sai na iya kaza. A'a. Ko kuma ka ce wai dole misali yanzu sai ka san ya rising wedge yake, ya falling wedge yake, ya kaza. Duk wannan pattern din na market sai ka haddace shi, ba shi ake bukata ba. Me ake bukata? Shin idan ka ɗau ƙwaya ɗaya a yanzu, idan na buɗe chart misali a kwamfuta ta haka, na ce maka Malam Ibrahim nan wane chart ne, in kai haka ka kalli chart ɗina za ka ce a wannan market ɗin ai buying za ta yi. Kana da confidence. Me yasa ka kalli market ɗin za ta yi buying? Ai misali an samu falling wedge, kuma da aka samu falling wedge ɗin a ƙarshe an samu hammer da yake confirmation cewa market ɗinka is going off. Ko an samu dragonfly doji, ko an samu gravestone, ko an samu kaza a ko ina, ko bearish market ne ko bullish market ne. Abu guda ɗaya idan ka rike shi zai samu maka kuɗi har abada a forex market, zai samu maka kuɗi. So ya zamana cewa idan ka je ka koya a makaranta, abinda aka koya ma za ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ɗauki ƙwaya ɗaya a ciki. Candlestick pattern ne, ka tabbatar ka samu wasu pattern ƙwaya 3, 4 ka rike su a candlestick. Karka ce wai za ka haddace candlestick bible, ka gama haddace shi kuma ka zo ba abin da ka iya. 1, 2, 3, okay to shikenan. Yanzu so nake kawai na dinga trading doji, so nake kawai na dinga trading ɗin tweezer top da tweezer button, so nake kawai na dinga trading ɗin double top da double button. So dukkan rike wa'annan, ka ɗau 1, 2, 3 ka yi mastering ɗinsu, you are done. Abu na gaba shine mu ce kamar kawai ka ce kai sai kai trading ɗin komai. I mean, kai ne trading ɗin Euro USD, kai ne trading ɗin gold, kai ne trading ɗin volatility 75 index, kai ne trading ɗin crash and boom, kai ne trading ɗin oil, kai ne trading ɗin crypto. Ya za ka understanding market. Amma ya zamana cewa akalla wannan watan gaba ɗaya, June da muke ciki, a ce daga 1 ga watan June zuwa 30 ga watan June, ba abinda za ka yi trading in ba Euro USD ba. Wallahi ko tumatir ne a cikin kanka, a kwana 30 sai ka fahimci yanda Euro USD take market pattern ɗinta, yanda ko a ina kaga chart ɗin Euro USD zaka iya cewa kaza ne zai faru. Idan VIX kake bukata, volatility index, zaka ɗauki wacce kake bukata, suna da yawa, 25, 75, 100, 10, 10s da sauransu. Ɗauki wacce kake so. 10 kake bukata volatility 10x, ko kuma 10 kake bukata, ko kuma 75 kake bukata, ko 75s kake bukata. Ka gane structure din market dinta. A video na baya na baku misali da Mr. Gold. A Nasara Academy yake. Sunan shi Mr. Gold. Kai sacin din shi a TikTok ko YouTube ko ina ne zaka gan shi. Mr. Gold. Me yasa ake ce masa Mr. Gold? Saboda gold yake trading. Ko da yana trading wasu major pairs din, zaka ga cewa 90% abin da yake trading gold yake trading. Ya lakanci gold. Yau idan ka zo ka nuna mai chart din gold ba tare da ya tsaya yayin analysis ba, zai kalli chart din gold, akalla zai baka 70% accurate analysis just with
bare eyes, with naked eyes, naked chart zai kalla da idan shi kawai zai kalla, zai gaya maka cewa market din is going for buy. Za ka yi ta mamaki, ko ya baka wani point ya ce maka daga nan market din nan juyawa za ta yi, market din za ta zo ta taba wajen ta juya, sai ka ce kai ba gayan nan kamar tsafi yake wa market. Ba tsafi bane, yau da gobe koya yake, ya bata dare ya ki bacci, ya koya har ya lakanci yadda kasuwar take. So a ƙarshe ina ƙara jan hankulanmu, don Allah duk lokacin da zaka koya abu ka mai da hankali wajen koyan abin nan, ka manta da surutu cewa ga kaza ka manta da shi, and sauran wani cece kuce a social media ka ajiye shi, ka samu wasu concrete hours, awa 100, awa 1000 ka ware wa kanka. Magana ake na wata 3, just 1000 hours in za ka yi haɗa su accumulatively ka raba su, magana ake na wata 3 zuwa wata 6. Za ka yi mastering abin da kake bukata, wanda wannan mastering ɗin da za ka yi shine zai haskaka future ɗinka. So dole ka mai da hankali, in ba ka mai da hankali ba kana cikin garari. Yes, saboda ba za ka iya ba, kullum tunani kake ka iya amma ba ka iya ba, kullum tunani kake kana tambaya, ka ɗaga waya ka kira wannan, salamu alaikum wane, dan Allah wai ni me yasa kullum ina trading losing nake. Dole kai losing saboda ba ka yi focusing akan market ɗin ba. Sannan ko muna shigowa market ne da wai dole mun shigo market mu samu kuɗi. Ana trading dan a samu kuɗi, amma ba shine priority ɗinka ba. Priority ɗinka na farko shine ka fara koya. In ka koya ka iya, sai kuɗin ya biyo ka. Amma an ka shigo da niyyar samun kuɗi, ba za ka samu kuɗin ba, kuma naka za ka yi asara. So wannan shine bayanin, ko kuma in ce ɗan takaitaccen abinda zan kawo mana da ke ganin zai taimaka mana insha Allah. So a ƙarshe ina wa kowa fatan alkhairi, and za mu dinga creating session kamar yadda muke, mu ci gaba da kashi saboda ƙara wayar da kai. So I'll see you later, bye bye.